cikina yar uwa ni da ke sai dai jiran lokaci. Ka zamo jini na jikina dan uwa ni da kai sai dai jiran lokaci. Duniya so da ke na minta ya sahiba ta zo ki lamani. Kai kina riga so ne alwashi ban kira ko ga mai razani. Kai da shi na so kisa masa taki sanyin hidaniya take kadai ni na gani. Zahiri da rai nake kaunar ki ita zuciya da ke take ta yi duk tsanani. Kin zamo mahaɗin jinina har ma da numfashin da ke jikina. Mai gaban katar da ke a soyayya duka inda za ki je da ni manufata. Kowa ta san ka ne ta sakan sarka ya sahibina ka zamo bugun numfashi. Ko da yaushe ban tunanin komai sunan ka ne da na tuna nake ji na koshi. Duniyar ga babu kai ma ba ni yin kai fushi za na zo na marar rashi. Na yi maguri cikin fadata ko ba turare kai kadai kake yi na kamshi. Kai na baiwa duk rangama in babu kai yarai na kaga zan shafa ma. Ka zamo wata ni kuma zara mai raba mani da kai hakan manufata. Kin zamo jini na jikina yar uwa ni da ke sai dai jiran lokaci. Ka zamo jini da jikina dan uwa ni da kai sai dai jiran lokaci. Na zamo wata bukin zamo taya bangaren sokin gaba rubewa. Laila wajen da hakan za a kira a fagen kyau kin daban cikin Hausawa. Kan kina riga aso na baza koma duka mai shirin ta baki kansa zan kai tsawa. San kanki ne suke neman kewa in nai rashin kyaka na yanzu na zama gawa. Amshi fure da so hali da kauna so ganin ajali akan zo mu zauna. Hasirin yi za hasarin ni da ke mai kiyasi dai su kalla su bar mu manufata. Zuciya ta neman daga har a rai dan na duba na ga sakon ka ne. Zahirin makaho a ce bai gani ne da kai ya so kamar haka ne. Na yi tanadin kalamun kauna ba zan fada ba sai na iso gidan ka ka gane. Zanabi ka duk wuya ko tsanani ko mai kaso zana ma hakan nasara ne. Karuwa na so na zuba sahibi na zo ka zauna a dama. Duniyar masoya maza gani da kai gaci yayi sun yi shar manufata. Kin zamo jini na jikina yar uwa ni da ke sai dai jiran lokaci.